Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai suna Gidoga Mabudin Wahala. Allah tsare mu da wahala. A cikin kashin da muka tsaya, mun yi kashi na ɗaya, mun yi kashi na biyu, mun yi kashi na uku. Daga ciki mun ba ku labarin yadda aka yi Nuru dan Alhaji suka haɗu da Baba Sarki. Akan inda ya kira shi ce masa in ya shi dibino ya sadakan dibino guda 14. Sannan a kashi na biyu mun ba ku labarin yadda muka yi yunkurin kama shi har muka je kari muka gama iya dabarun da mun tsaya ne a inda nake ce muku a yanje yace kai da wa kuka zo gurin din har suke kokarin za su zage shi muka ce a kar a zage shi. Na ce to Nuru ka kashe waya yau ka sa'an nan ta watse ke yace yau suka kira suka ce masa ya tambaya ina ne makarantar boko ya je, idan ya je makarantar boko zai ga menene in ya je gurin zai same su sai ya abin da za su faɗa masa yadda za a yi. Na ce masa kogar wannan kes ne kawai ta watse shikenan. Muka kamo hanya muka dawo, muna dawowa ana ƙara tinkin. Na ga wannan kam dai bata ɗauki abun nan ba. To da yau muka zama da shi sai nake ce masa kar ka buɗe waya sai gari ya waye. Idan gari ya waye ka buɗe waya sai ka ce masa ai lokacin wayanka yayi shutdown ne, dama kuna waya da shi waya na dab da shutdown ne. In yace kai da wadawa ka zo na kokarin maka musu ka ci haba baba, kai da kake ji na kake gani na ina kuma zan zo da wani, ban zo da kowa ba, kai ka riga ka sani ai. Amma lokacin da nake haske na haska wani na bayan gari da abokanansa sun rako shi, na gana bayan gari har na kauce masa ma, ni na dauka ma ko waye ne ma oho, na sake zagayawa gefe ban san dai ko shi bane, don har yayi kamar zai haska ni ma wai me zan yi, nace masa zan bi bayan gari ne ma sai na wuce bayan saka. Sai ya ce to ai ka san jama'an namu ne ba sa son wani motsi haka ko na karfe ko na wani hayaniya ko yawan haske, duk abin da ta shafi haske ko motsi mai karfi ba sa bukatan shi. Ya ce a dai shikenan shikenan. Ya ce to yanzu ya za a yi? Ya ce ai baba yanzu kan yau ka san shanin kudin aika, na riga na bada kudi yanda fi da shi Gombe. Kudi wannan kan sai dai idan Allah ya kai mu sati kafin nan ko mun sake an yi tanadi sai a sake hadawa, idan aka hada shikenan sai a baka, sai mu kai mu kawo sai a shafa mana wannan taimakon da aka yi mana. Ya ce to shi ba damuwa. Muka zo muka yi tinki muka ce to haga Allah yanzu wannan addu'o'i da aka yi da komai dai mun yi sa'a dai mun kira su dai Allah ya taimake mu sun zo, amma dai an gaza yin nasara ba kama su ba, yaya za a yi? Na ce to zan nemi agajin mai gidana, mu nemi agajin Malam Murtala na Zelani wanda yake zama a filin bol na Zelani, wannan mai shahararren mai bada maganin gargajiyar nan wanda shine na ga shugaba ma na Darofe gaba daya. Muka je muka same shi na ce masa mai gidanmu ya ce ya ce wallahi ga wani case da an bani, wasu ne suka dan cuci abokinmu nan, wasa gaskiya mun iya kokari domin a ce mun kama su, amma wallahi Allah bai sa mu yi nasara ba. Sai ya ce to har ga Allah shi kam in dai har za su zo gurin don Allah da sunansu sun kamu. Muka ce in Allah da wallahi muka mun san da mu kawo su duk inda kai ake bukata a kai su. Ya ce to shikenan, ya ba mu wani abu ya ce mana to duk inda suka ce a gurin za a yi a je alien gurin abun ne wannan dan wannan abu kamar layu hakan nan. Sai ranar Litinin aka sake dawa sai muka ce to yau mun shirya komai, addu'o'i an riga an yanka kaji, an yi sadaka, an yi yasin, an ci kaza ya bi jiki ne, to ya ka dawo yadda ya kamata. Lokacin Buhari bai dafe kasa ba, komai na noman dan bala'i, ba tsadar rayuwa. A wannan lokacin aka kira su muka ce musu to yanzu kan shiri ya haɗu, in Allah ya yarda wannan karo kan in ka gaba mu kama su ba to babu rabon a ce mun kama su. Ya ce Allah, na ce masa wallahi tallahi in dai kaga cewa ba mu abun nan ɗinsu ba mu kama su ba a wannan tam to babu rabon mu kama su ne. Sai muka kira shi, da aka kira ya ce kudi ya samu, sai dai ranka da wallahi wannan tam ban samu kudi da yawa ba ma, amma wannan kudin zai iya yi don miliyan 2,800,000 bai kai miliyan 3 ba, kuma an ce gobe sammako zan yi, kuma zazzabi yana damuna, yaya zan yi ka taimake ni? Idan ka samu ka taimake ni wannan abun, dama kamar yadda na baku labari a cikin wancan filan da muka shirya masa, mun ce masa
Nuru ya ce masa ya ga wani abokinsa a Gombe idan ya shafa kitse ko wani siddabaru ma kudinsa, in ya je sayo kaya kudin sai su dawo, sai sake sayo kaya sai kudi su dawo. Shine sai ya ce masa shi ma zina da shi zai taimake shi. Ya ce to baba idan ka taimake ni yanzu ka bani kitsen nan, ka bani wannan abin shafawa, in na shafa in na tafi na je na sayo kaya, in kudin suka dawo kaga sai in dauka sai in bibbiya masu bashi na sai da kaya, sai sake zuwa jin sayo kaya, shikenan har kaya gudu ni kan ko iya wannan taimako kuka mun mani ka alhamdulillah. Sai baba ya ce, baba sarki ce ha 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 yaro kenan, ai baka san wani irin alheri muka maka niyya ba, shi yasa zaka faɗi haka, da ka san irin alherin da muka yi maka niyya alƙur'anin Allah da ba za ka faɗi wannan magana ba. To shikenan. Yace amma za ka iya ɗan lallabawa ko ɗan gefen garin ku in lokaci ya yi mu abun nan din, mu je mu haɗu ka kai mu baka wannan abun, faɗa maka inda za ka dauki abun ka shafa. Ya ce ba wani damuwa, gaskiya zazzabi kan na damuna, amma dai bari je yin allura, in Allah da zuwa da yamma ne zan ji sauki. Ya ce to shikenan Allah kai mu da yamma. Yaro ya ce to yanzu baba bayan da za a da ranar nan mu haɗu ne? Sai ya ce yanzu yara kowa ya tafi wajen aiki. Ya ce kuma aljanu kuna aiki ne? Ya ce ai muna da waɗanda muke taimakon su sosai, wasu suna taimakon 'yan kasuwa, wasu suna taimakon masarautu. Ya ce ai ba wani harkan da ake sai an nemi gudunmuwan mu. Akwai wanda suke taimakon bokaye da duka kuma daban-daban na mutane. Ya ce ikon Allah. Ya ce ni kuma yanzu magana da muke da kai kasan dika ina can kaba ina ta lazimi yanzu haka. Kamar yana faɗa haka kuma sai suka sako wani sautin karatuttuka da wani alamun hayaniya dai na mutane aka ce wallahi wasu abin nan ne ma irin 'yan sanda na Makka nan wata kiran su hari suka dan kama wani anan, wallahi kuwa ya zo ma dan kuka bana din wani ne hakan. Ya ce Allah, ya ce kai kukan kun ji daɗi, yanzu kuma an jima kaɗan sai ka dawo. Ya ce ai yanzu haka magana muke da kai minti 10 sai in dawo ma zo in ci gaba da harkar lana da kai. Ya ce to shikenan Allah kai mu dare. Magariba na yi ya kira shi ya ce masa haka Allah baba ina so yau ai wannan abun da wuri. To bari ku ji gaban inda tactics take aiki. Muka ce to wannan mutane yau za su zo, kuma mai gidanmu ya tabbatar cewa basirar su zai bata, saura a nemi masu yadda za a kama su. Muka nemi Awolu Chikaboi daya dan Zaidani ne, muka nemi dan Sakkwato inda karfi ne kato ne na fitan hankali. Muka sake neman wannan Bala wannan ba Bala bade sunan sunan Ibrahim Makeri, wannan kenan. Sai ni Ali Alhaji Hutu, sai shi Nuru. Muka ce to ku muna so ku muna wani aiki ne a wancan akarin inda suka tsere mana, shine suna da waɗanda suke ajiyewa suna lura da hanyar da za a je gurin, amma a yanzu tun da yanzu sun yi magana ya ce bai da lafiya, kaga insha Allah zai ba za na farko tukuna ba zai je nesa ba, tunda ba zai dauki mai ce mu je mutum da kokari mutum da shi Nuru ya ce bai da lafiya. Ku shirya. Daga lokacin sai ya ce masa to amma da Allah ya taimaka sai ya sake ce masa to amma zaka iya, yace kai zazzabin nan fa ya dame ni baba, yanzu nake so mu yi mu gama ta. Yace amma yanzu zaka iya lallabawa ka zo inda muka haɗu ran nan ka dauki wancan abu. Yace zan iya baba. To alhamdulillah muka sai muka ji cewa to alhamdulillah ya faɗi inda za a haɗu, zarfi zaman da zarfi makan. Shikenan da aka tashi, Ibrahim da ya dauki wannan hanya na Kakkala, san da ya wuce ya tafi Kakkala tukunna kafin ya zagaya ta bayan Kigili ya dawo. Dan Sakkwato da ya tashi san da ya nufa maka nan bai tsaya ko ina ba, san da ya je Gwagono. Daga Gwagono wani kauye ne, sai ya kwana ta bayan da duk yanda kake sa ido, har ya wuce dan korensa ma na zaune a kwarin Alhaji Ali. Akwai dan kogi haka wanda yake kwarin Alhaji Ali, yana zaune akan mashin hakan nan, wannan din yana zaune. San da ya wuce shi mana kallon sa, yace masa sannu, yace yawa sannu, ya wuce shi. To na lura da shi ina zai sai ga kawai ya wuce ya tafi kawai, kaga wannan ba zai ce can zai je ba. San da ya haura can daga baya bin kan burtali ma ya dawo. Wannan ni da kuma Awolu Chikaboi
daga nan cikin gari sai muka bi cikin lambuna, tunda dama akwai lambuna da ke, muka bi lambuna har muka zo dab da gurin. Dukkanmu magana da muke mu da kai tsakaninmu da wannan abun nan dinnan bai wuci irin mita 5 hakan nan ba. Dukkanmu mun yi rawa da gurin bai wuci mita 5 ba. Ga wanda bai san mita 5 ba dai, idan ka miƙa hannu hakan nan dai kusan mita ke, in ka miƙa hannunka yadda ba zai taɓa dan uwanka ba, shi ma miƙo nashi kusan ya kai mita ke. Aka ce to shi kenan, sai na ce ka kira shi ka ce masa kayi, sai kira shi ya ce masa to idan ta mun kawo, ya ce ba da amma ka kawo. Sai ya kama ya taho ya sayi biredi manya aka saka su a leda, sai aka daure su aka sa gari ya zafi, sai aka daure. Sai ya taho ya ce masa na fito na zo wannan inda rannan ka na kira ka na ce maka ina nan a wannan waje, yaya za a yi? Sai ya ce masa ka ƙara gaba, in ka je gindin abin nan bishiyan sai ka fada mu. Sai ya isa gindin bishiyan, sai ya sake samun wata takarda mai faɗi, amma faɗinta bai kai kamar na rannan ba, an bule gurin da turare. Ya ce na zo na samu ga kitsen nan. Ya ce masa to shi kenan. Ya ce ina fatan da yau kan baka manta alƙawarinmu ba. Ya ce baba wani irin alƙawari? Ya ce ƙasan masallacin juma'a da ake gauraya kitsen da shi sai a shafa ma kudin, in ka shafa ma kudin shi kenan sai ka tafi da shi gida, daga nan ka je ka sai abu kudin sai ya dawo. Ya ce baba sai dai in je in ɗebo yanzu. Ya ce to ba damuwa yaro, ai duk abin da ai kai kan ba za mu so abin da zai bata maka rai ba. Ka ajiye wannan kudin, ka ajiye kudin a gurin, ka ɗauki kitsen ka ɗora a kai, sai ka je maza ka ɗauko ƙasan masallacin juma'a. Ce kar ka je masallacin izala ba su da, don masallacin izala ba yi da masallacin ba, ka tafi asalin masallacin musulman ƙwarai. Ya ce shi kenan ba damuwa, ka tubanka. Yana juyowa da ya juyo ya waina mashin ya murda shi kenan sai ya juyo. Mun kuma mun yi rawun gungurin, mun yi kuri ba ta inda wani abu zai gifta. Akwai mai mashi, akwai mai arda, akwai mai wuka, duk dai makamin gargajiya kan mun rike. Ya ce to shi kenan. Sai suka zo suna tahowa su guda biyu, suka biyo burtali. Ga duk wanda ya san Zailani, akwai burtali da ya fito da gefen arewa da abunan yamma da Zailani. Sai suka kamar sun fito ta hanyar kogin kasuwa, suna haurawa su biyu suna hira kaman ba damuwarsu ba ne. Sannan suka zo dab gurin sai suka tsaya, sai ɗayan ya yi haka, sai ta taba ɗayan sai ya nuna masa. Sai suka hangi cewa tabbas ya ajiye wani abu ga alamun kunshi, sai ɗayan dan haska gurin kaman bakun suke su haska ba. Sai ce masa kenan, sai ya taho karaf sai ya haka da ya sunguma. Sai Ibrahim shi ya fara daga mashi, ya haska masa ce wallahi in ka gudu zan nasa maka mashin nan. Sai masa irin ma dole je masa barazanan kura ko wani abu. Ya ce ai wallahi ko aljani ka zama yau sai na ci ubanka. Habba baba sarki da ya tabbatar fa abun ba ta yi bane, sai ya ruga da ka fahimci taurin kuna yana dan kai fara ruga gudu da wannan abun da ya hamatan shi. Da ya tabbatar fa wannan mai kama shi da gaskiya, sai yadda abun da ya jefa masa wannan aleda. Habba kata suka ruga da gudu. Da basiran sai bata. An ce wai rana 1000 ta barawo, rana ɗaya ta mabi sawu ta mai kaya dai. Sai ya juya sai ya gabar, da ya tabbatar da cewa wani ya taso tana sai ya gabar, ɗaya kuma sai ya rufa sai hanyar haurawa zuwa gudu. Suka rufa ana bin sa, wannan kuma mu sai muka bi wannan bayan baba sarki, ashe shine shehu. Ya tsallake ɗaya, ya tsallake biyu, ramin kuren da ke ya shiga, ta fito ya riga tsufa. Amma wasa gaskiya da ke tsohon ɗan iska ne, na rantsi da Allah san da kusan tsere mana, don a cikin na gudu mahal da Ibrahim ya kai mashi da Allah ya tsare, wallahi da ya samu wani rake san da ya kula. Ya ce da ya tsere mana wallahi gara mu kashe shi yake, ma ba su za mu musa inda dare mana. Kawai aka je wo kawai sai aka ja ka rungume, ana gane shi na faɗo aka zo aka rufu a kansa, wannan ya faɗi wannan ma ya faɗi, wannan ɗagowa mun muna ce ko za mu ga wani zabgegen matashi kawai yawan gudu ya yi haka, tsoho hadi furfura kansa gaba ɗaya wallahi. Tsoho ne iya tsoho, abun da yana kallon sai ce baba, ya ce baba, ya ce sai kashe shi da mari, ya ce shege dan iska, in ji da sakwato.
zai kara musu ce don manzon Allah inda cinye mu da yaki ke dace don manzon Allah ku bani shikenan dan shi da Allah ku bashi yaya aka yi yace don Allah dan annabi ku rufa mun asiri ne dai ku rufa mun asiri muka ce me kake so na rufe asiri ai ba ku rufa mun wannan asiri wanda ko ba haka don Allah ni kan dai guna roƙon ku sai muka dauke shi aka bi wancan har iya kusa da gwagwano wasa gaskiya wancan yace san suka rufa sun kai irin kilomita 4 suna gudu mutumin ne ya tsere bai da kama shi suke ne da wannan na haki shi bai san ma an kama wani ba ya dawo yace tab ai wallahi tallahi da kun biyo bayana wallahi da mun kama shi aka ce ai ga ɗayan an kama sai ya ce shikenan muka zo muka tambaya waye wancan ya ce waye Hammada ne wai Hammada sunan wancan wanda ya abu ne wanda ya gudu ya ce Hammada kuma ya ce ana kiransa amma bada muka ce shikenan kai kan da zaka abu muka taho da shi kuma tsaya ko ina da shi ba ya muka zo da shi gaban malam Murtala muka ce to malam Murtala muka kira muka ce bukata ya biya mun kama wannan mutum ya ce ku zo da shi muka zo da shi ce me yasa kake wannan abu a cikin azumi kana azumi kuma ya ce wallahi ina azumi kana sallah ce ina sallah to kuma kake wannan sana'a ya ce ai yanayi ne ai ya ce gaskiya baka kyauta ma rayuwanka ba yanzu magana ɗaya mu dama iya dama mu shine yaya za a yi kuɗi ya fito muka ce masa ba duka ba zagi ya za a yi kuɗi ya fito dama mu a ra'ayin mu a fahimta mu shine idan muka matsa masa in dai kuɗi ya fito to daga baya mu damƙa shi a hannun hukuma to cikin mu dake akwai munafukai ka san duk wani abu za ku gama shirya shi sai a samu wani munafiki wanda zai tona asirin abu bisa iskanci ashe shi wannan a wanda cika bai ya riga ya faɗa ma yan sanda ya faɗa ma abokanansa cewa yau za mu je kama mai abun nan dan damfara za mu je mu kamo shi kaza kafin a ce wani abu sai naga wannan ya zo filin bul wannan ya zo filin bul naga mutane waje kaman kasuwanci ya kai wai na ka suke zuwa yace ai wallahi tallahi da faɗa musu da na musu hiran da rana na ce ka kusa ka watsa mana target inda abun ya isa kunyarsa da shikenan muka dauke shi muka tafi shi haka sai muka dauke shi da gurin muka tafi shi kofan Alhaji Dan Azumi dake ba wanda ya san wannan mun tafi gurin da shi muka nemo igiyan guga ma da muka daure kafa ka daure hannu aka ce yace zai sha ta ba nace kar ku bashi shi yake karya bace aka rike shi aka ce masa to ya za a yi yace wallahi tallahi zan kira waya nawa ne yayi lissafin kudin sa Nuru yayi lissafin kudi taram ya hada lissafi yake ce shi dai na hasashen cewa kudi kusan 600 zuwa 700 amma akwai guntu ne a takaice muka ce masa kawai ka yanke kawai nawa zaka bayar yace to zai mai da dai 600 shi gaskiyar magana ya karbi kaza don ba shi dai bane sun raba da kaza amma tun da shi aka kama akwai wani dan gidansa wanda yake direban trailer har ya hada mu da shi muka yi magana da shi yake ce dan Allah dan annabi kar ku dake wannan mutumi baban mu ne kaza kuma kace to ya kuka bashi da wannan sana ai ba duka ba wannan har kisa ma ya ce a masa ai yadda Najeriya take ciki ba yace dan Allah ku yi hakuri in don kudin ku ne zan turo muku to lokacin mu ba matsalan ban mu harkan akawo yace wai ya za a yi mu ba da akawo nan ba tura mana sai muka dauka kamar sai sake wata Damfara ne biyu amma na ɗaya za a sake ne biyu wannan mu ba yawan harkan akawo sai ana kuma ƙwararren ɗan yahu irin wannan ɗan Damfara irin wannan ka bashi nan ba kawo naka ai kai ma ka san a sake jefa ka cikin ruwa aka ce a duka ba da nan ba kawo naka ce a wallahi sai dai Nuru je ba da nashi Nuru ce ai ba da shi wannan kowa dai gaskiya ka ce sai dai ka su kawo ya kira Gombe wai a ko sai masa Gombe aka yi magana na fahimta suka ce to shikenan Allah ya yarda zuwa gobe da safe zuwa gobe da yamma za su kawo kudi su karbi dan uwansu muna cikin haka tsiyanka da magana harkar munafurci shi a wannan ya sake zuwa har ya tuna ma yan sanda cewa ai mun kama wannan akwai wanda aka kama an ji an ajiye shi kaza to saboda dama mun dan lura cewa irin wannan abin nashi da muka gani sai muka sanar da yan banga na wajen mu cewa ga abin da yake faruwa suka ce amma ba damuwa shugaban yan banga ya ce ba damuwa wannan a tun da dai rufin asiri ya ce ku rufa masa asiri ya biya bai ba da kudin tukunna in ya gama biya mun san me za mu yi daga baya can an jima kawai sai suka zo suka ce wannan mutumin ku ba mu shi ya za ku kawo mutum ku aje shi ana suka dauke shi aka tafi da shi station shikenan sai aka tambaye shi ina dan ya faɗi dan acaman da ya kawo shi yana saman teku a jiya kira shi kaza ka kira dan acama aka zo aka da sai aka kulle su gari ya waye da safe aka ce baba sarki ce na baba sarki ne ka gane wannan yace ban gane shi ba ka gane wannan yace ban gane shi ba Nuru yace baba sarki baka gane ni ba ce awa ban gane ka yace na tura maka abin nan na baka kuɗi na baka zai kawai baba sarki wannan cewa ba da shi akai wannan magana ba shi naira ɗaya bai ci na Nuru
cikin taimakon Allah record na maganarsa shi bai san ana record din maganarsa ba. Yaron kawai Allah ne ba shi basira, ba wai kawai kaifin basira bane, kawai dama kawai da Allah sa kawai danna record na 2 na 3 na 4 na 5 record ratata. Baba sarki ya tabbatar da cewa ba yadda zai kauce wannan abu, sai ya ce gaskiya zan faɗi gaskiya yanzu, wannan abun sana'a na ne. Sana'an ka yace ka kai shekara nawa kana? Yace shekara 28 ina wannan sana'a. Sai fara mana wani alfahari, ai ni da ka gani nan a Lagos har mun tashi da anini, ce ina zaune nan yana zaune nan, wallahi ba na shakka tun da ya gashi ga kuma yana cewa daga nan in ya ga dama har majalisar ɗinkin duniya aje baya shakka shari'a da kowa. Muka ce to kaga tsiyan wannan dama mu da mu karɓa mana haƙƙinsa ne, in ya zama shari'a kuma dama ya zama tsiya kenan. Haka aka je to ya za a yi, ya ja Nuru a gefe yake ce ma Nuru baka da hankali, mun gama magana da kai, magana ta amana da komai akan zamu zo mu abin naka, yanzu ka zo ka jefa kanka damuwa, yanzu sai su karɓa maka kuɗin. Ya Nuru ya ce wallahi ba so na bane. Aka zo suka kwana ranar sallan azumi, wannan kwanan ya fada kan ranar sallan azumi. Ranar sallah aka dan yi abinci aka dan kawo musu da suka ci. Yan uwansa ya kira wasu yan uwansa daga digari, suka yi maganganu da ƙyar a hakan aka samu naira 30,000 suka bada ma hukuma. Suka ce wannan ya zo beli ne, malamin kaza ne, ga gida kaza, ya bada dai address nashi da abubuwan da yake ciki. To anan ne bayan ya abin da sai yake bada labari, ce ai da ya zo garin nan ya ba mu sunan waɗanda suka bashi numban waya, har yake ce ai an bashi numban wayan wani da wani, a cikin ambaci sunan mutane da dama wanda ya kira su a cikin garin nan. To amma godiya tabbata ga Allah, wannan labari a nan za mu yanke labari na, sai dai akwai sautukan da za mu kawo muku su, za mu samu sautukan kamar da na faɗa muku na muryan shi Baba Sarki da kuma sauran records na maganganun da aka yi da kuma takardu na saida. Amma abin da nake so mutane su hankalta, mun yi wannan gabatar da shirin nan ne wallahi ba wai don cutar da wani ko tona mu wani asiri ko kuma aibata wani ba. Iya damuwar mu idan mutum ya lura da wannan shi ma aka zo za a damfare shi, in Allah taimake shi sai ya fita. Sannan kuma kamar yadda na faɗa muku, wannan darussa ne na harkokin damfara da ake, muna faɗa ba wai ko don tozarta wani ko kuma don nuna wani abu ba, muna yi ne saboda mutane su fahimta, su gane cewa ga abin da yake faruwa ta kowane kalan sana'anka ta gun ake damfaranka. Muna da labarin wanda aka damfara, mai gidan biredi ta fiskar suga da filawa aka damfare shi, mai POS da harkan kuɗi na transfer aka damfare shi. Sannan akwai wanda aka damfare shi ta harkan sayan saniya, shi kuma mai sayan shanu ne a laggal, wadda aka wata damfara ita ma wata yar ba da dariya ne don abin da ban haushi ma tukunna, wadda sun yi damfara kusan miliyan 3 da wani abu a laggal kenan aka yi wannan kes din. Sannan akwai na andami wadda na baku labari, akwai daban na ce muku wadda muka bincika muka tabbatar guda 40 daidai, wadda muka ya zama 41 ma kenan yanzu sun cika 41 wanda muka bincika muka tabbatar guda 41 yanzu. Amma insha Allah za su dinga kawo muku shirin ɗaya bayan ɗaya. A nan dai za mu takaita wannan abu. Thank you.